Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwana musulmi, da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Kowanne dan uwana musulmi ya daya ya saurari dukkan wannan bayani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tare da bata lokaci ba, kowa ya saurari wannan dukkan bayani. Da mai son zafafan kiɗa na zamani wanda zai hau waka beat ya fita normal waka ta fita, kowa ya saurara ya ji wannan dukkan bayani. Aukan da kuke kallon ku ne. Aba professor. To al'umman mu yan uwana musulmi, ina ƙara jaddada muku akan wannan stadium din namu mai albarka Muhammadu Piano. Muhammad Piano ba iya nan ya tsaya ba, Muhammad Piano ba iya kiɗa kaɗai yake fitarwa ba. Muhammad Piano yana ba da samfari kala da kala. Muhammad Piano har waka ke fitarwa. Ai da zafi ake dukan karfi. Muhammad Piano, to bismillah. Ai bashi izini. Muhammad Piano, bismillah, dan Allah ka dan bamu misalan kidodin da kake hada na zamani za. Mabukaci ne ba masoyi ba. Assalamu alaikum masoya, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, ni ne Muhammad Piano naku. Ina mai farin ciki da kuma nuna godiya a gare ku wanda kuka kasance followers na. To alhamdulillahi al'umma, kun ga irin kidodin da ake so na zamani. To alhamdulillahi mun gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ai raka taki gona. Shashashan fansa shashashan wofi. Ai raka taki gona. Shashashan fansa shashashan wofi.